ita qul huwallahu ahad a sashin falalanta ko kuma da asararanta in ka zo wannan littafi latul bidayati wata sifin nihayati shi kuma ya ce wanda ya ci sa'a ya iya karanta qul huwallahu ahad to wannan ya samu sirri mai girma a tare da shi domin tana amfani daban-daban kamar haka. Na farko dai yayanka sun rasu, babanka ya rasu, ko yanninka ta rasu, ko dukansu ne, ko dan uwanka ne rasu, wa ne kani ne, aboki ne, wani abu zira'a ne, kana da su matattuwar kai musu fida'i, kana su karanta wani abu a kai musu lahira take, ba sai an jira dogon lokaci ba, sai kanta qul huwallahu. A ka'idan qul huwallahu an ce tana da sulusi ne na alqur'ani, in ka kafa daya sulusi ne na alqur'ani ko kafa biyu sulusanin qur'ani, kafa uku alqur'ani. To wayannan ka biya suke nan, na farko in ba bismillah, na biyu kuma in baka ce kai ladan ga matattu ba, amma ga man qara'aha ko ba asaha lil mauta kana fihi min as-sawabi wal ajri ma fi jami'il qur'an. In ka biya qul huwallahu kafa daya kace kai ladan misali zuwa kabarin babanka da ya rasu, kuma bai da sabaka Allah kai zuwa kabarin shi, ai zai rasu tara inda kai kyauta da shi zuwa matattu ko kafa daya ladan alqur'ani ne. Ko kuma ka karanta ta da basmala shi maladan alqur'ani ne kafa dayanta. Ka biya uku ne ba kafa uku ne ba basmala shine qur'ani daya, amma ka biya kafa daya da basmala na biyu ma da basmala kana kuma da basmala to kana da qur'ani uku kenan. Ko kuma karanta ta kace Allah kai shi kabarin mamata to shi ma ladan qur'ani ne. An gane? To na farko kenan kaga ita ma alheri na gare ka ko bata zama rahama a gare ka ba. Sannan kuma qaraha ala ramadi azhabatu wa askanatu. Na biyu a cikin asarar qul huwallahu wanda yake ciwon ido ko wannan ciwon idon sai karanta qul huwallahu kafa bakwai ko dai da basmala sai ka tofa a ruwa sai a wanke huskan da shi. Qul huwallahu zuwa ƙarshe kafa bakwai suka tofa a ruwa a wanke huskan da shi, idan zai warke. In wada ma yana zugi ne na raɗi ne shi ma Allah zai ba shi lafiya, raɗaɗin zai natsu, ma'ana zai bar ciwo kenan. Mun sami bi kenan. Kuma ƙara ala dumbali sakana wa zahaba biznillahi, wanda kuma yake da ƙurji a jikin shi, ƙurji ya fito mishi sai karanta qul huwallahu ina tofa kan ƙurjin. In ya mun ka bai kai wajen ba, misali ko a baya ne ko wani waje ne sako, sai kanta a hannu sai kanta ka tofa a hannu sai ka shafa kan ƙurjin, to zai kafe zai bushe, ƙurjin zai kafe zai bushe. Na tul bidayat wata sifin nihayat. Mun samu nawa kenan? Na farko a tura matattu, na biyu maganin ciwon ido, na uku kuma maganin ƙuraje. In ƙurajen da yawa ne kuma sai kanta a tofa a ruwan, in yaro ne sai ka shashafa mishi a jikin, ma babban ya shashafa mishi a inda ƙurajen suke. An gane? Ga kuma na hudu wata rana ita wuya an sa'ad da sa'idi radiyallahu anhu sahabi ne ya zo ya ci annahu shaka ila rasulullah shaka ila rasulullah al-faqara wa dhiqil ma'ash. Wannan sahabi ya zo ya rasulullah yace ya kawo kun talauci ta matsa mishi, ta dame shi, ta mishi kanta, talauci ta dame shi, ta mishi kanta. Ya zo jan likitan likitoci, ya zo ga likitan likitoci dan gari ya ce talauci ta dame shi ga iyalai. Ta annabi ya ce to idza dalta baitaka fasallim alaman kana fihi in kana fihi hada. In ka zo gidanka ba misali ka bar gida ba, ka fita ka je anguwa ko da safe ne ko kuma da salati misali ka fita ka je sallan su bayan masallaci, kana dawowa zauren gidanka, kana dawowa ɗakinka, in ɗakin da jama'a kuma zauren ne da jama'a, in gidanka ne ko zaure ko ɗakin cikin biyu, ko zaure na gidan naka ko na gidanku ko ɗakin. In gidan yawa ne gila ka fi sanin naka kai kadai ko rigi-rigi. In gidanka ne shi kenan zaure
sai ke sallama inda jama'a assalamu alaikum inda jama'a kun ba kowa sai ke sallama ga daga assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Inda jama'a ce ka min sallama in ko ba kowa ni ka gaishe ni ya ce mu shaka ko zo da gidanka ko daki an gane inda jama'a ka ce assalamu alaikum in kun ba kowa ka salati ce ka gaishe ni assalamu alayka ya rasulullah ko assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai ka bi kullu wallahu kafa daya na basmala jin kana haka Allah zai azurta ka in kuma kana bi kafa biyu Allah zai azurta ka da kai da mutanen gidan gaba daya in kuma kana bi kafa uku da kai da yan anguwan da makotan da kai da yan gidan da makotan daya naka na biyu na yan gidanku na uku na makotanka. Wannan sahabi na fara nan da nan kallo shi kadan sai ka shiga zama billionaires. Ya samu izini daga annabi Muhammad sallama kuma ga shi ta zo muku kuma na yi muku izinin azimtullah kuma ne kuwa na izinin a cikin sauki ba su yi sai ba haɗe-haɗe ba su yi sai ba haɗe-haɗe ko da ta kama kana gida misali ba za ka fita ba a ainihin daren ko ku ainihin wannan ranar misali ta kama ba ka fita ba gama ba ka fita misali ko a ce ko bacci ya kwashe kama kara ba ka je masallaci wajen jam'in kamanta ko kama kara ko ruwa ya tsuge ba daman fita ana samun wani lokacin da damina lokacin sallah kawai ka ruwa tsuge sai ka zo koda zauren gidan naka ne gidanka ne ko ɗakin naka sai ka dan fito ka fito dan waje kurin haka in ka samu sarri ruwan ya dan ja sai ka fito zai koma ɗakin sai ka yi sallama assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa barakatuh sai ka wala kafa uku ko ne da basmala kowace da basmala in kana so Allah ya buɗe maka da mutanen gidan naku da kuma makotanka. Amma in ji annabi Muhammadu sallama gaji sirri ko to kun ba shi kenan ba wallahu ya kara da cewa idan kuma mutum bai da lafiya ana so Allah ya bashi lafiya joman kataba halil mahamumi alhazi sifati ya bara'u min hinihi in aka ba mara lafiya wannan sirrin aka rubuta mishi ya sha Allah zai bashi lafiya a lokacin insha Allah wahiya qul huwallahu ahad wallahi qul huwallahu ahad sai ka sa alif da ya ara da wallahi qul huwallahu ahad wallahi Allahu samad wallahi lam yalid la wallahi wa lam yulad la wallahi wa lam yakul lahu ahad la wallahi. Ma'anar shi qul huwallahu ahad ka ce Allah shi kadai ne kace wallahi wallahi haka ne wallahi haka ne wallahi haka yake. Allahu samad wallahi Allah shine abun nufi da bukata wallahi haka yake wallahi wallahi haka ne. Lam yalid Allah bi haihu ba zai ce la wallahi Allah bai haihu ba wallahi Allah bai haihu ba. Wala mu la ma bai kun ba haife shi ba la wallahi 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 ba haife shi ba wallahi ba haife shi ba. Wala mu kullu ahad la wallahi Allah azza jalla bai da mata bai da aboki bai da sa'a kuma bai da abokin tarayya la wallahi wallahi bai da shi wallahi bai da shi wallahi bai da shi. Kan karbuta haka fa bakwai sai ba mu da lafiya ta da sirri sosai rubuta ta kafa bakwai a rubuta kafa bakwai a rubuta ta kafa bakwai. Mun samu nawa kenan hudu kenan da yan na biyar kuma to man qara'aha fi maradil ladhi mata fihi lam yutatan fi qabrihi wa amina min dammatihi wa amalat malakatu ya kafiha hatta tajizu sira ila jannati. Wanda kuma ya bai da lafiya ciwon shi ya tsanani ya tabbatar alaman kila ciwon ba an tashi ba ne sai bi kulhu wallahu a wannan rashin lafiyar nashi ko da kafa ɗaya ne to yana mutuwa a kabari ba tambayan kabari ba azaban kabari kuma kiyama ta tsaya za a turo malaku su dauke shi a fuka-fukansu su kai shi gidan aljanna wanda bai kulhu wallahu lokacin da bai da lafiya sai zo tashi ciwon nashi ba an tashi ba ne to shikenan ko da shi bai san cewa dama shi bai san zai mutu ba ko dan da wani lokaci ana ce ai ba ciwo ne mutuwa ba wani lokaci mutum zai ce kamar zai mutum kuma ya tashi to dai ko baka lafiya ko kan tukul wallahu inda ka baka lafiya ko kan ta kafa daya ko uku ko ila masha Allah in ka biya ta na tashi alhamdulillah ka samu ladanka
mun wucewa ne ka wuce a kabari ba wahala ba tambaya ba azaba kabari ba turo kunamai ba turo abubuwa na azaba na jahannama ba turo macizai ba kuncin kabari ba dukun kabari za a buɗa ma kabarinka a turo maka mata aljanna hulul ini su baka kayayyakin abin sha na gidan aljanna da kayayyakin marmari kuma sannan gashi ba tambaya a kabarin balle ka firgita kuma ana hura kaho za turo mala'iku su dauke ka fukafukansu su wuce da kai siradi fiye da saurin walƙiya su kai ka can kofar aljanna ce ga aljanna ka nan shiga a karin kalla a gani wani nazilu min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun liwa ne lilmuminina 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 wallahu kenan